sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Yakubu PhD malam ga magana ta taso ka daura gamar aiki mu gwada musu mai himma ya doso jirgin nasara ya kwaso matafiya sai kun zo yanzu ruwa an feso mai rogo ce Bauchin Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Yakubu APM party za mu rike yan Bauchi ga rogo gefe kuma ga zuma kar ayi zancen daci gargaɗi mai ganganci kai ka hana su yi bacci za a yi zaɓe kaci APM gwamna sai Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Dakta Yakubu gamji sara suka kare rike talakawa a sanni gida ya dinke gashi wata ya saiwa mai karya itace giwa a dafa sai kalwa tafiyar ba ma gaggawa gwamna Bauchi ta dauko Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Yakubu PhD malam ga magana ta taso ka daura gamar aiki mu gwada musu mai himma ya doso jirgin nasara ya kwaso matafiya sai kun zo yanzu ruwa an feso mai rogo ce Bauchin Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Yakubu APM party za mu rike yan Bauchi ga rogo gefe kuma ga zuma kar ayi zancen daci gargaɗi mai ganganci kai ka hana su yi bacci za a yi zaɓe kaci APM gwamna sai Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron kowa Yakubu jara gamar yan Bauchi Dakta Yakubu gamji sara suka kare rike talakawa a sanni gida ya dinke gashi wata ya saiwa mai karya itace giwa a dafa sai kalwa tafiyar ba ma gaggawa gwamna Bauchi ta dauko Yakubu sannu magajin kaura ba tafiya ta yi nisa kar ka ji tsoron